Mutane sun dafo shi ɗu don su ga yadda zai cinye ni. Da ya zo ya ce, to fito, alkawari ya cika. Sai na ce masa, dakata kaɗan in gama lallabce bangon ɗakin nan da ya tsage da damuna. Ya ce, kai, yaya ake ɗinkin bango? Na ce, ai ba wuya a garinmu, leƙo ka gani. Sai ya cuso kai don ya gani, sai na yi farat na taɓa kansa. Na ce, na taɓa. Mutane suka ce, ya taɓa. Zandoro ya komo gida yana fushi. Kaji yadda muka rabu da Zandoro ɗan Zotori, sarkin tsawon 'yan adam. Da na kwana 7 ina tambayar tsofaffi da fatake labarin ruwan bagaja. Ban samu abin kamawa ba, sai na tashi na nufi Hindu. Da shiga garin sai ga Malam Zirge, da ganinsa na ce Zirge ɗan Muhammad. Ya juyo ya ce himma dai ɗan Shehu. Muka gaisa muka ba juna labarin abin da ya faru bayan rabuwar mu. Bayan mun yi kwana kamar 3 ran nan sai wani ɓarawo ya je ya kashe babban bawan sarkin garin. Ya ja shi ya kai gefen kogin garin ya jefar. Asubahin ranar kuwa Malam Zirge ya nufi kogi don ya yi wanka. Ko da isowarsa sai ya ganshi abinka da sarkin lalata. Sai ya sa barko ya lulluɓe gawar ya ɗauko ya nufi gidan da muka sauka. Duk gari ɗaya suka tashi daga barci. Ko da zuwansa ya tarar ina barci sai ya kinkimi gawar ya kai ɗakina da nake kwana. Ya sa a saƙo ya ajiye. Duk ni kuwa ban sani ba. Bayan an yi assalatu sai na tashi na fito waje. Na yi alwala na tafi masallaci na bi liman da neman falalar jam'i. Da aka ƙare na yi 'yan wuradai na gama na komo gida. Na haye bisa gado don in taɓa ɗan ƙailula kafin rana ta fito. Ina zaune sai ga Malam Zirge ya fito daga ɗakinsa. Da na gan shi sai na sauko muka yi wa juna barka da kwana muka zauna muka shiga taɗin duniya. Can jim kaɗan sai na ga ya dubi saƙon nan da gawan nan take. Ya ce, wancan zanen da ke ajiye baka gudun gara? Na ce, wani zane? Ai ba ni da wani zane can. Sai na tashi na nufi gun. Na duba sai na ga wani abu a lullube. Na ɗaga na ji fa ya fiye nauyi. In duba haka sai na ga mutum mutacce an lullube shi duka. Ko da ganin haka na san wanda ya aikata wannan abu gare ni. Da Zirge ya ga na yi sako sai ya ce, menene ka samu ka ɓoye mini? Sai na ga ya taso ya ɗauko mutum ya fito da shi tsakar ɗaki. Ko da ya duba ya ga mataccen ɗan adam a ciki sai ya ja da baya. Ya yi salati ya ce, ashe Alhaji har ka fara kashe bayan sarki kana ƙwace kuɗinsu? Ba abin da ya fi yanzu sai in je in faɗa wa sarki abin da kake yi. Ba ni yarda a zarge ni kawai, ban ci ba ban sha ba. Ko da na ji haka sai na ce a raina yau fa ta faru ta ƙare. Na dubi Malam Zirge na ce, kai dai sakaran banza ne wanda bai san ikon Allah ba. Jiya sarki ya yi kuwa ya ce dukan wanda ya same shi ya kashe shi zai ba shi jaka. Da Malam Zirge ji haka sai ya ce, me yayi sarki ke so a kashe shi? Sai ni kuwa na ce, ran da sarki ya ran gadin nan ya dawo ya tarar da shi ya shiga gidansa. Ko da sarki ya ritsa shi ya sa aka kama shi a kashe. Kama ya gudu ya ɓoye. Kaga Allah ya kawo mini shi in je in kwashi karfe a fada. Da Malam Zirge ji haka sai ya ce, ni na kashe shi, gawar ce nan zai kai wa sarki. Ya ce a ƙarya ne, ya ce wallahi gawar nan tasu ce. Da dai na ga ya samu sai na ce to ɗauke ka kai, in ba taka bace kuma Allah ya isa. Malam Zirge na tsammanin abin gaskiya ne sai na ɗagan mu nufi gidan sarki. Ni kuwa na kwashe kayana na yi gaba, ka ji rabona da Malam Zirge.